Rabi'u Rikadawa ya zubarwa da kansa mutunci. Hadiza Gabon ta goyi bayan Nafisa Abdullahi akan maganar aure. Fitaccen jarumin Kannywood Rabi'u Rikadawa, wanda wasu ke kira Baba Ɗan Audu a cikin shirin Labarina, ya aikata wani abu da ya zubarwa da kansa kima da mutunci da kuma martaba, inda wasu ke kallonsa yanzu a matsayin babban banza, tsohon banza, dattijan banza, kuma mutumin banza wanda bai san ya girma ba. Baba Ɗan Audu dai, wato Rabi'u Rikadawa, ko da babu Kannywood, ko da a ce ba jarumi bane, ya kai shekarun da za a kira shi dattijo. To amma kwatsam ya aka yi sai ya nuna wa duniya cewa shi fa ina ba dattijo bane. Sannan idan ana kallonsa a matsayin mutumin arziki, to shi fa ba mutumin arziki bane, kamar da yadda mutane da yawa yanzu suke masa kallon hakan, inda wasu ke kallonsa yanzu a matsayin wanda ba shi da wani girma sai na jikinsa. Kuma jarumi Baba Ɗan Audu, wato Rabi'u Rikadawa, ya samu wannan matsala ne da mutane ke kallonsa haka saboda wani ɗan gajeren bidiyo da ya ɓulla, yana kuma ta yawo a shafukan sadarwa ko ina da ko ina, wanda aka gan shi a bidiyon da shi da su jaruma Khadija mai numfashi, da su Asmi Wakili, da Minal Ahmad, da kuma Auta, suna yin wasu raye-raye na rashin mutunci wanda ake ganin su kansu ba su kyauta da suka yi hakan ba. Ballantana kuma a ce akwai Baba Ɗan Audu, dattijo mai shekaru a cikinsu. Wannan al'amari ya ƙona wa mutane da yawa rai, kuma mutane sun ji haushin Baba Ɗan Audu, wato Rabi'u Rikadawa. Ko ba ka da yaya, ai bai kamata ka zo ka biya wa'annan ƙananan yaran ko na wannan shirman banzan shirman wofi ba. A gurin ƙananan yara ma irin waɗannan wannan dabbanci ne da rashin ilimi da jahilci. Bari a gurin wanda geme mutuwa ta kusa da suka kana ta hauka. Kana da yaya, kana da mata, kana da surukai, kana da abokanai, kana da shiƙai. Duka ka manta da su, ka zo ka tsaya da katon ciki tiƙeƙe, ka zo kana rawar gwatso, rawar iskaci da kai da waɗannan yara. Wallahi ba su ne magana kan wannan abun ba. Kawai abin ya kona mun rai ne ganin yadda wasu daga cikin yan fim kullum burinsu su ga an ce ai yan fim mutanen arziki ne. Ta ya za a ce yan fim mutanen arziki ne bayan yaran ku suna irin wannan iskancin? Yanzu akwai daraktoci wanda suna iya kiran mu a waya mutanen arziki ne su, mun sani. Ba sa wannan abun. Su ce mana kaza ayin Allah ya yarda kaza. To in Allah ya yarda yaran ku suna wannan ta'addancin. Wannan fa ta'addanci ne a cikin tarbiyya. Ba ma dole a dinga ce muku yan iska ba, yan iskan banda, yan iskan wofi. Haka za a yi ta gaya muku. Wata ta sa abin hanci, wata ta zo tana da gwatso tana waye kuma da wannan banzan dattijan. Babban dalilin da yasa ne wannan bidiyon, kowa ya sani, ku kaurace wa ƴaƴayen ku kallon wayannan fina-finan na wayannan mutanen. Shine kawai abin da nake da yasa ne wannan bidiyon. Ku masu mata a gida, masu ƴaƴa a gida, ku kaurace wa ƴaƴayen ku kallon irin waɗannan fina-finan. In dai yaro karami ne, shekara 10, shekara 11, 12 zuwa 15, kar ka sa masa wani fim wanda ba katun ba. Katun din ma wanda ke koyar da sana'a, ko wanda ake koyar da karatu, ko wanda ake koyar da halacci da riƙon amana, katun su suka fi dace da ƙananan yara ba irin waɗannan iskancen ba. Wallahi mu kare tarbiyyar ƴaƴanmu, musamman ku masu aure, musamman idan ku je ku ɗauko TV kan ga a cikin gidajenku. Wallahi ku kiyaye ƴaƴanku suna kallon irin waɗannan mutanen. Duk ran da yaro ya waye idan sai ya buɗe ya fara hawa social media yana ganin irin wannan ta'addancin, gani zai to ya abin da suke a can daidai ne, a wannan ma daidai ne. Wannan ne kawai dalilin da yasa ne wannan bidiyon. Wannan kawai shine sakon da yasa ne wannan bidiyon. Wallahi na jima ina mamakin wannan abun, wai AI ne ko kuma a da gaske ne wannan abun. Akwai wani bawan Allah mai suna Ahmad AK, ya yi wata wallafa ta musamman akan wannan al'amari. Ga kuma abin da ya fara rubutawa a wallafar, inda ya ce, Rabi'u Rikadawa, Baba Ɗan Audu, ka ji tsoron Allah, kai dattijo ne mai shekaru da gogewa a masana'antar fim, kuma ya kamata matsayinka ya zama abin koyi ga matasa. Kana da 'ya'ya da mata, don haka ka yi tunanin yadda za ka ji idan aka yi wa 'yarka ko wata daga cikin iyalinka irin abin da ake yi wa wasu mata. A wurina, sana'ar fim sana'a ce mai mutunci, amma bai kamata a ce Baba Ɗan Audu a matsayinka na dattijo a wannan masana'anta ka kasance cikin abubuwan da suke zubar da mutuncin mata ba.
Ahmad AK ya karkare wallafar tasa da cewa ba wai ana adawa da fim ko hana mutane sana'a bane. Abin da ake nema shine mutunci, tarbiyya da girmama mata. Kai a matsayinka na dattijo ya kamata ka zama mai gyara da nasiha, ba wanda zai taimaka wajen yada abin da zai rage darajar mace ba. Baba Dan Audu, ka tuna da 'ya'yanka mata, ka ji tsoron Allah, kuma ka yi tunanin irin tarihin da kake son bari a wannan masana'anta. Girmamawa ba ta hana nasiha, gaskiya ita ce gaskiya. To a wannan lokacin dai, akan wannan abu da jarumi Baba Dan Audu wato Rabi'u Rikadawa ya aikata, yana matuƙar shan tsinuwa da zagi da aibatawa daga gurin mutane. Ba ma shi kaɗai ake zagi ba, har da sauran kafatanin 'yan Kannywood su ma ta shafe su. Wannan kenan. A wani labarin kuma, jaruma Hadiza Aliyu Gabon ta goyi bayan abokiyar sana'arta wato Nafisa Abdullahi akan magana aure. Idan za ku iya tunawa, a kwanan baya kaɗan, jaruma a masana'antar Kannywood Nafisa Abdullahi ta janyo gagarumin cece-kuce a tsakanin mutane akan aure, inda ake kallonta a matsayin mai kushe aure wadda ba ta son aure, sannan kuma tana koyawa sauran mutane tsanar aure, musamman mata 'yan uwanta. Wanda a lokacin da Nafisa Abdullahi ta fito da wannan magana, har da wasu daga cikin malaman addini da suka mayar mata da zazzafan martani. Wasu na ganin cewa tsakanin Hadiza Gabon da Nafisa Abdullahi akwai ɗan takun saƙa da rashin fahimtar juna. To amma dai duk da hakan, Gabon ɗin ta yi wata magana tsaka-tsakiya, kamar tana goyon bayan Nafisa Abdullahi, kamar kuma ba ta goyon bayanta, akan kalaman da Nafisan ta yi a baya na kushe aure da kuma aibata aure da kuma sa mutane tsanar aure. Duk da ita ma kanta Hadiza Gabon ɗin ana ganin tana cikin rukunin jaruman Kannywood waɗanda ba sa son aure, domin ita ma har yanzu a tarin shekarunta ba ta yi auren ba, kuma ko magana auren ma ba ta yi. Idan an yi mata ma sai dai ta fake ta ce ai lokaci ne, idan kuma lokacin ya yi ai dole sai ta yi. To yanzu dai Gabon ta yi magana a takaice akan wancan ra'ayi na Nafisa Abdullahi, wato ra'ayin ƙin aure, wanda da alama kalaman Hadiza Gabon ɗin sun burge mutane sosai. Domin ko da muka leƙa sashin bayyana ra'ayoyi wato gurin comment a ƙasan wallafar ko kuma a ƙasan maganar tata, sai muka tarar masu yaba mata da jinjina mata da yi mata fatan alkhairi sun fi yawa akan masu kushe kalaman nata. Amma dai ku me kuka fahimta da wannan maganar ta Hadiza Gabon? Akwai abin da ya faru da jaruma Nafisa Abdullahi wanda 'yan social media da al'umma har ma da wasu malaman addini aka yi ca a kanta. Na san watakila za mu kalli yadda kowa yake kallon al'amarin, shi yasa nake so ke ma ko za ki tofa albarkacin bakinki. To Usman Ma'azu da ni da Nafi duk ɗaya ne. Yanzu in na tofa, in na yi against Nafi, na faɗi daidai? Ban isa in yi against ɗinta ba saboda ra'ayinta ta faɗa. Ka gane? In ban yi musamman kalmar da ta faɗa? Bari ka ji mana. Ai ba maganan kalma ba. Kowa yana da yanayin da yake faɗa ko kuma yake faɗan abu don ya isar da sabo. A dalili ina zan so na tunawa masu kallon mu a daidai wannan lokaci da ta ce ita bata damu da ta yi aure ba ko kuma ra'ayinta ne. Ka isa ka canza mata ra'ayinta? Baka isa ba. Sannan kuma abin da Nafi ta faɗa ai malamai da yawa sun faɗa. Kamar yadda na faɗa maka zan dawo in gaya maka. Saboda daga bakinta ne ya fito shi yasa yayi zafi. Na farko ba ta da aure. Na biyu ba ta taɓa yin aure ba. Za a dinga kallonta dan me za ta yi magana bayan ba ta taɓa aure ba. Amma kuma wannan ra'ayinta ne, ba mu isa mu ce me yasa ta faɗi haka ba. Wanda yake so yayi aure, Allah ya bashi yayi aure. Wanda bai so yayi aure, Allah ya tsare shi. Ya kama kanshi kamar yanda addinin ya ce idan har za ka iya kare kanka. Za ka iya kare kanka, ai malamai da yawa sun faɗa. Sannan kuma ni na kalli wa'azin malamai kamar 2 zuwa 3 haka, manyan malamai waɗanda misali. Kamar su wai? Akwai suka ce? Sun faɗa sun ce ai babu inda aka ce dole sai ka yi aure in dai har za ka iya ka bi ƙa'idoji da addinin musulunci ya zo da shi. Wataƙila shi abin da ta duba kenan. Sai ta faɗi cewa ba ta buƙatan haka. Allah na tuba Usman Ma'azu, ko ka yi ko baka yi ba mutane sai sun yi magana. Ka gane ni abin da na faɗa nake amsa maka, ra'ayinta ta faɗa
baka isa ka canza mata ra'ayinta. Amma ke dai wannan ba ra'ayinki bane. A wannan kuma ba za ka sa abin nan a baki, magana a baki na bane, ba ban ce maka ra'ayi na bane ba ko ba ra'ayi na bane ba, ni kaka kai ni ka baro ni, sai dai kawai maganan abin da ta faɗa kai min, kuma wallahi ra'ayinta ne, tana da rai ta faɗa abin da take so, rayuwanta ne, ta ga za ta iya, ta faɗa, bai kamata mu yi judging ɗinta. In fact ban ma zauna da ita mun tambaye ta me yasa kika faɗa haka ba, tana da dalilanta. Wataƙila tana da dalilanta. Ba wataƙila ba, tana da dalilanta. Saboda haka kowa shi face his own problem. Kuma maganar da kika faɗa ɗin kusan idan an yi maganar aure ɗin, in dai magana ta kan aure ce, idan har mutum zai iya tsare kansa, to addini ya yarda cewa mutum ya tirsasa shi a ce dole sai ya yi. Wani wa'azi mana da na kalla, wani malami ya faɗa ya ce akwai manya wa'anda misali suka yi gwagwarmaya a cikin addinin musulunci, wanda har suka koma ga Allah kuma ba su yi aure ba. Sannan kuma Usmanu, ka isa ka canza misali destiny din mutum? Baka isa ba. Idan misali Allah ya rubuta cewa Hadiza Gabon za ta zo duniya, za ta girma, za ta tsufa, za ta mutu ba miji, kai ka isa ga auren da ni? Ka isa? Ba wanda. To me yasa muke magana, me yasa ba mu deep tunani akan abubuwa? Idan misali ni na san mutane da dama da suka yi aure ba cikin plan ɗinsu ba su ma taɓa tunanin cewa za su yi aure ba, amma Allah ya zo ya ba su mazaje kuma sun yi aure kuma suna cikin kwanciyar hankalin aure. So ka isa ka canza wannan? Su ma sun isa su canza, su ma ba su ga auren zuwa ba, amma saboda Allah ya rubuta auren nan dai sai sun yi sai sun yi. Duk yanda kake son aure, in Allah bai nufa lokacin nan yayi ba za ka yi ba. Duk yanda baka son aure, idan lokacin auren nan ya zo sai ka yi aure.